Me ba ni kike to wannan gudu? Duniya za ta bari ina kake waye biyo ka yaki ake yi. Ta ina daga ina kake ma duka? Kake dan wani gari ne? Na ganka a kujajan. Daga ina kake daga wani gari kake? Daga nin kai ba dan nan bane. Ko dai ni nan da ka zai dan tun daga birnin Kano. Kanan da na sani dai wannan tadabutun bingiwa. Can gaban tashar yaji. Can da nake ka tafi gaban kura. Can Kano. Kuma a ƙasa. Kuma a ƙafa ba ma a ƙafa. To ina zuwa ina zaka? Gudu nake. Tunda na fara gudu tun daga birnin Kano babu wanda ya samu damar tsaye da ni sai kai. To ai ni ma dole mutane sun yi kokarin su taka min birkin bai ba saboda da karfi na nake ji da kwalita na dana alƙawarin tun daga kanan nan ba zan tsaya ba da gudun na sai na yi abu. A lalle zunzurutun gudu kuma abin da yake baka mamaki so nake wannan tutar da kake gani har gaban mai girma General Muhammadu shugaban kasa zan je na kai mai wannan tutar kuma wannan tutar da kake gani da wannan rigar adashi ne a lalle ka ci da adashi na hada da kaza babban to da wannan kudin adashin naka da kai wannan wahala da kudin mota kai zuwa Abuja ai ba zai yi ba in haka ai ban girmama kasa ba to a lalle yanzu ai na girmama kasa a lalle sannan kuma abin da yake baka mamaki wannan tutar da kake gani wannan tutar tun a hanya tun kafin na fara tuhowa an sassai tutar nan nace ba zan sai saboda tuta ce mai tarihi nawa naira 50 ai ba kai bugun shaho ne kai wannan tutar da kake gani to nawa naira miliyan 2 ruwa ba zan sai da kai bari na kare ma zance wannan tuta da kake gani ta Najeriya my country Nigeria Democratic Party of the People wannan tuta my country wannan tuta da kake gani in yaki ya yaki gumurzu ya gumurzu aka nemi komanda aka rasa hakori hayaki na san cewa zaka gudu kai ma hayaki ya turnike wannan tutar da ta faɗi ƙasa zan iya haka ne hakika wakana check duk wasu bindigu da wasu bamabamai da wasu kibiyoyi da tsibau da wani hayaki duk wahala za ta iya karewa akai na da nake tutar Najeriya nan da faɗi kuma abin da nake so da kai wannan kai wannan fa ranar yanci ce fa ta Najeriya yancin Najeriya wai da ma ranar ta zagayo ni kama tuna wai da ma ranar ce wannan shigar da na kai wannan zagayo wannan yanci sai nan da kake gani na ai ne baka kyauta min ba a lalle kai dan so ne wannan tarewar da kai mun ba kai mu ba hali ne mu to kai kana ga mutun yana gudu ba abu jaja ina ma wannan zance wannan tutar da kake gani yanzu da zan tsaya a bakin titi ne cak na makale na tsaya tilera da taho da tilera ta ka wannan tutar wanda ne tsalle na aje tuta a gefe na zo ne tara amma har ne ya san da zuwan ka ba kuma dai kawai dai da kaza ka tafi ba wanda ka sani mai girma Buhari bai san da zuwa na ba amma ni na san mai girma General Muhammadu Buhari ba zai ga mutum kwakwara dan Najeriya kamar ni yayi malin irin wannan ta Najeriya sai ya tarbe ni hannu ina zuwa ma haka zan mai mai girma president mai girma president ne ba gudan so kace ka kariya na ai Allah ri dama ga ni saurani ne sai kana sani ai yawa wannan batu haka yake san da zuwa yanzu abin da za a yi tsaya da kuma ka ruwa mai sanyi ka sha dan ba za ka wuce wannan ba dan samu ku ka zauna ina shan ruwa